Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran duka kafafe na sada zumunta wanda suke Niger ko Nijeriya, waɗanda suke yada duka wannan fashin baki da muke da duka faɗin duniya waɗanda suke bibiyar mu. Muna muku barka da sahiya ta Lahadi da fatan kowa ya tashi lahiya. Ina gaida kowa da kowa, kuma muna godiya a game da duka addu'o'i da 'yan uwa suke mu na alkhairi. Allah saka muku hiye da haka nan. To wannan shi hili na Afirka mu farka da muka buɗe shi hili ne na fashin baki na siyasa ta duniya ko ta gida, kuma hili ne kuma hallo shi ma na fashin baki ko na al'amura ma wanda suka shahi addini. Duka ana yi a cikin wannan hili na Afirka mu farka. Bai bar kowane ɓangare ba, ɓangaren addinin za a taɓa, ɓangaren siyasar za a taɓa. To wannan shine saboda mu farkar da 'yan Afirka a game da ƙalubalen da yake tunkaro mu. To Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka duka ina jinjina muku, sannunku da ƙoƙari a game da wannan manufa da kuke yaɗa ta wayar da kan 'yan Afirka. Allah sa mu yi tarayya cikin alkhairi na faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka a game da ƙalubalen da yake tunkarar mu. To a wannan hili na Afirka mu farka na yau, wannan rana ta Lahadi, zan yi fashin baki ne a game da matsaloli da suke damu mu, musamman matsala ta tsaro a cikin waɗannan ƙasashe namu na Afirka. To wannan 'yan kwanaki da suka huce al'amura da dama sun faru a duniya ko a Afirka. To ba za mu yi fashin baki abubuwan da suka shahi duniya ba, saboda in na ce in shiga siyasa ta duniya to kuma matsalolin namu na Afirka suna da yawa a yanzu. Shi yasa kwana biyu duka na maida wannan siyasar ta duniya ta gabas ta tsakiya ta wani guri, duka na maida ta share daban na ajiye, saboda gara mu gyara wannan matsala ta gida tukun. In an dan samu sanyi ne a gida ake taba wannan siyasa ta gabas ta tsakiya. Kenan a yau zan yi duka zan maido hankali na ne bisa kan abubuwan da suka faru a cikin gida. To in muka dawo kuma a nan America inda nake, akwai wannan gobara ta daji da ta tashi a California, wanda yanzu tsawon kwanaki wannan gobara tana nan tana cinye gidaje a California. To wannan daman ba wani sabon al'amari bane, mu da muke nan America mun san da wannan, saboda mutane jiya sun yi ta kira na daga gida. Malam Faffa wayya ne wannan al'amura muna ji ga wuta tana cinye America, har ta zo wajen ku ko ina ne kuke. To mu nan Pennsylvania muke. A nan Pennsylvania wannan babu wuta a nan. Nan abin da yake addabal mu a nan shine snow, shine kankara, mu kuma ake mumu. To kankara take damu mu, su kuma can wuta da ita ce Allah yake musu azaba. Mu kuma daga nan ga shi ma ai sanyin shi ma wani nau'i ne na azaba. To amma dan adam baya daukan aya a game da ayoyi na Allah subhanahu wataala. Kan gare ma Allah da mutane suke yi, shi yasa Allah ke kawo musu jaraba iri-iri dan su gane su dawo. To amma sai kaga dan adam iya shagalta da al'amura na duniya, musamman wanda yake shi kafiri ne, wanda bai bi imani da Allah. To haka ne, su gani suke kawai haka ne, shanjaman climatic ne da saura. Ai duka shanjaman climatic Allah shine yake sauyin yanayin da ake cewa aje shanjaman climatic. Ba wanda zai iya maganin wannan klimankin sai Allah. Duk wani abu da za a ce a yi, wai a yi shanjekin yanayi na tsari na tahiya ta duniya, ko na yanayi hakan ga na wannan abubuwa da suke faruwa, ko na sanyi ko na zahi ko na wani wane ne, wannan Allah shi yake tahiya da al'amarin shi, mu mun gane da haka nan. Wani COP 27, wani COP 28, wani waye, wannan duk bisu maganin wannan, wani COP 27, COP 28 da wani ba za su ka karshen wai wannan matsala ta yanayi ba. Sauyin yanayi sai ya sauya, dama haka ne, tunda duniya juya ne take. Amma za a je a ta kashe-kashen kuɗi ne kawai na banza da wuhi, ba abin da zai saki. Allah subhanahu wataala shine mai zamani, shi yake sake zamani. Dan adam bai isa bai komi a cikin wannan al'amarin na Ubangiji subhanahu wataala. Sauye-sauyen yanayi duka wannan ayoyi ne na Allah subhanahu wataala, wanda yake karanta Qur'ani ya san da haka nan. To amma su wanda suke kafirai ne bisa san haka nan ba. Wannan California an jima shekaru, duk shekara wannan gobarar dajin hita ce. To ta banan ta hibanna hiye da sauran shekaru. Mutane da yawa sun watse sun bar California saboda gidajen da ta ci, kuma mutane diya sun mutu a cikin wannan. Allah ya koro sauki, Allah subhanahu wataala ya tseda wannan wuta. Allah ya tseda ta. Wannan shi kawai za mu yi addu'a. Ko da kwa kafirai ne, duk wata al'umma da ka gani, ko da ba su yi imani da Allah ba, suka shiga cikin wani tashin hankali na mace-mace, kai dai ka roki Allah a matsayinka na musulmi, Allah ka musu sauki.
to muna fatan Allah ya kama mutanen California sauki a game da wannan gobara wadda take nan take addabal California. To wannan shine kawai abinda zan ce a game da ita wannan wuta ta California, Allah ka saukinta. To sai mu dawo gida. Abin da yake faruwa a gida shine mun ga an kai hare-hare kuma an yi yunkuri na juyin mulki a Chadi, wanda duka wannan ababe suna biyo baya ne sakamakon Chadi ta yi yunkurin wani ta kori sojojin Faranshi kuma ta ba su adadi na kwanaki a cikin wannan wata, wajen kusan ƙarshen wannan wata, nan da sati biyu dai za su bar Chadi. To wannan shine yasa suka je suka yi yunkuri kafin wannan wa'adi ya cika su gani sun yi juyin mulki a nan, to kuma Allah bai ba su nasara ba, kuma insha Allahu ba za su ci nasara ba. 'Yan Chadi ku tashi tsaye, kuma ina jinjina ma 'yan Chadi baki gaba ɗaya da suke ƙoƙari suka yi tsayin daka suka goya ma shi Marshal Kaka Debi baya. Allah ya tsare Marshal Kaka Debi, saboda Kaka Debi ya ɗauki aƙidar shi ma yanzu iya so ya bi sahun ƙasashen waɗannan na IAS. Duk da yake kun san Chadi da Niger muna da alaƙa mai ƙarfi, muna da alaƙa ta dangantaka. An ka ɗauka mutanen Chadi da mutanen Difa Gore duka yawancinsu mutane guda ne, Tubawa ne. Yanda kake samun Tubawa a Niger haka zaka samu Tubawa a Chadi, kuma Tubawan waɗannan suna da haɗin kai sosai. Wannan al'umma guda ce in ka ɗauki al'umman nan ta Difa da al'umman Chadi. A can da amfaya ne na Kanam da Borno, wanda in ka ɗauka har zuwa da Magaran da sauransu, wayannan duka su ne bare-bari Tubawa da sauransu. To kuma in ka tafi can Chadi zaka samu irin mutanen da wanda suke a nan Niger kin. To akwai alaka sosai tsakanin Chadi da Niger. Kuma tun lokacin da General Abdulrahman Tani ya fito yayin bayanin wannan, yawanci duka danya masu in Chadi hannunka mai sanda ne, kuma sun ɗauki wannan, ina ga shawara ta General Abdulrahman Tani shi ya sa ma daga ƙarshe suka kori horon shi. Kuma in kuna tuna a baya daman nayi nasiha zuwa ga 'yan Chadi a harshe na Faransanci, an Faransai nayi nace Kaka Debi ya kori waɗannan baz Faransai cikin wannan, su suke kawo mishi matsala, su ne suke tafiya da Boko Haram. Kuma daga ƙarshe su da kansu sun gano cewa lalle Faranshin wannan tana tare da 'yan Boko Haram, kamar yadda General Abdulrahman Tani ya gaya musu ga inda suke a kogin Chadi, ga abubuwan da suke yi, da kuma su ne suke kai muku hare-haren wannan. Kenan ya kamata ku tashi ku san yadda za ku ɗauki matakai ku gani kun kori wannan Faranshin. Waɗannan su ne matsalar ku. To kuma Chadi sun ɗauki wannan nasiha, wadda shawara da General Abdulrahman Tani ya ba su na cewa ga abin da yake faruwa a kogin Chadi, sun ɗauki wannan nasiha. Kun gani? To wannan shine shi yasa aka yi yunkurin aje a yi juyin mulki a can, saboda waɗanda mutane ne aka ce 'yan ta'adda da sauransu, waɗansu sun sha ƙwaya da layu a jikinsu da sauransu, suka tafi can suka so su yi fafafafaf, in so in suka tada wani hargitsi daga nan, in so waɗanda za su yi juyin mulki in so ko daga cikin sojan na ciki, ko kuma waɗansu dai da za a sayo daga waje ko wani abubuwa. Allah dai kare abin. Sojan Chad suka jajirce, an samu rayuka da aka rasa daga bangare su na wancan wanda suka zo su yi juyin mulkin. Ina ga an kashe mutum ko 18 ne, waɗansu sun ji rauni da sauransu. To Allah tsaye da abin haka nan. Kuma 'yan Chadi ku tashi da gaske, ku kama ma general wannan Marshal Kaka Debi. Allah ya kare Chadi, Allah ya kare Marshal Kaka Debi. Ya gane su, ya gane waɗannan manakisa da horon shi take yi. Alhamdulillahi horon shi Allah ya raka taki gona, Kaka Debi ba zai bar su ba, kore su zai yi. To wannan shine kun gani, shi Marshal Kaka Debi ya gane wannan duk shawarwari da General Abdulrahman Tani ya bada, Kaka Debi ya dauke su. Kuma mu ma mun yi ta tura ma 'yan Chadi sako. 'Yan Chadi diya suna bibiyar wannan fashin baki da nake, diyawa 'yan Chadi suna bibiya. Kuma daga cikin 'yan Chadi diyawa waɗanda suke jin Hausa duka, akwai wanda suna jin Hausan ma a cikin shi fadar ta shugaban ƙasa na Chadi, wanda duk fashin bakin da muke suna sanar da shi. Kuma wancan fashin baki ma da ne a lokacin da 'yan Boko Haram suka kai musu hari a wani sansani na sojoji, na aika sako na harshen Faransanci, saboda shi wannan sakon na Kaka Debi ne na aika na musamman dan ya ji abin da ya kamata ya yi, ya kori wannan sojojin horon shi. Kuma ya ɗauki wannan shawara ya kore su. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya tsare shi, Allah ya tsare Chadi da kasashen mu na IAS. To kuma hallo sai ga abin da ya faru a Benin. Benin bayan kareta da aka yi ta yi sakamakon lokacin da General Abdulrahman Tani ya huto ranar 25 ga watan Disamba, da ya yi wannan jawabi na cewa waɗannan kasashe su kula fa ga abin da horon shi take tsarawa. Bayan General Abdulrahman Tani ya huto ya yi wannan bayani, kuma ya ce gashi abubuwan da yake faruwa da Najeriya da horon shi, waɗansu 'yan uwa na Najeriya suka huto suka fara nuna rashin jin daɗin su da dan mi General Abdulrahman Tani zai huto ce kaza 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 kaza.
hal aka samu daga cikin malamai bayan Allah su ma suka shigo cikin abin na siyasa ko harka ta tsaro wanda su ba su da ilimi a saman shi. Allah saka ma da kuta Idris da alkhairi wanda a jiya a cikin hudu bashi ta Juma'a shekaran jiya ran Juma'a ya yi bayani na cewa lalle wannan al'amari na tsaro kai malami ya ce me ya shahe ka a cikin shi, kai da baka san harkar tsaro ba, baka san abin da ya faru ba, kawai sai ka huto ka fara tugume ka ce wai ai shugaban kasa na Niger wai zarge ne yake wane ne kaza kaza. Shi dai da kuta Idris ya musu wankin babban bargo, wayannan malamai da yawa wayanda suke malaman gwamnati ne tare da Tinubu suke suna ba Tinubu kariya. To Dr. Idris ya huto ya musu wankin babban bargo, kenan ba sai na ƙara komi ba tunda tuni Kabiru ya wallafa shi a bisa kan Hausar mu TV, kuma kun ji huɗuba ta musamman wadda shi da Dr. Idris ya yi a game da yanda aka sayi malamai da dama na Najeriya Tinubu ya saye su, dan shi yasa duk yanda za a yi su abin da ya shahi harkar tsaro ba za su fito su yi magana ba tunda sun san da hannun gwamnati a ciki. Duk kashe-kashen da ake ma 'yan Najeriya, maimakon malamai duka su maido hankalinsu a game da wannan matsalar da ke addaban Najeriya, arewacin Najeriya, sun yi shiru sun kyale, sai arewacin Najeriya ta watse, suna nan zamne sai dai kawai faɗa na aƙida, faɗa na menene. Shi yasa kullum nake janyo hankalin 'yan uwana na arewacin Najeriya, ga matsalar da ta dame mu ita kamata mu mai da hankali. Arewacin Najeriya ana nan ana ƙulla mun makirci iri-iri na ganin cewa mun wargatse. To wannan shine matsalar. Ga yunwa tana kashe mutane, ga kidnapping sun damu mutane, ga Boko Haram, ga Iswab, ga Lakurawa, ga wane ne a kudancin Najeriya babu su, a yammacin Najeriya babu su, amma sai mu kaɗai suke addaba. Maimakon duka mu maido hankalinmu bisa kan wannan matsalar da take damun mu, a'a mun barta. Yanzu har Tinubu ma muke nema mu kare. Tinubu gashi ya ɗauke tallafi na man fetur, ya zo ya ƙara haraji, ya yi kaza, amma malamai da yawa sun yi kum sun rihe bakin saboda su ana ba su wani abu na shan miya. To ina za mu shiga arewa? Ina za mu shiga dan Allah? Wannan abu iya ci mini tuwo a tukunya. Ina jin tausayin 'yan uwana na arewacin Najeriya. Wannan arewacin Najeriya, wannan yunkuri da Tinubu ya ɗauka na wargatsar da ku ne, amma ya sayi da yawa daga cikin malamai, daga cikin sanatoci, daga cikin 'yan majalisa, ku ya saye su da dama. Sun yi shuru, sun kyale, arewacin Najeriya tana nan tana watsiya. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya suna gudun hijira a Nijar. In ka tahi Difa, da yawa suna nan. Sansanin 'yan Najeriya da yawa iya nan, mu 'yan uwansu mu muke ba su kariyar wannan. Kuma a lokacin da General Tani zai huto ya gaya muku ce ga wata matsala da take damun mu. Matsalar ta damu arewacin Najeriya ta damu Nijar. Duk ruwan da ya ci Nijar sai ya ci arewacin Najeriya. Duk ruwan da ya ci arewacin Najeriya sai ya ci arewacin Nijar. Kenan wannan ba wani matsala ce wadda ta shahe mu duka. Arewacin Najeriya nan da Nijar gida guda ne. In ɗaya ya samu matsala, to dan uwan shi ma sai ya samu matsala. Shi yasa nake so mu gane mu 'yan arewacin Najeriya da 'yan Nijar. Nace hwadace ba namu bane. Mu ga makiyan mu ga su can suna kulla mu makirci, amma yanzu makiyan mu sun koma baya suna dariya suna cewa ga su can ai suna cin junansu. Ga 'yan arewacin Najeriya da 'yan Nijar suna zage-zage a saman TikTok. Da malaman da waɗanda suke mamu ne da waɗanda suke ma ga su nan kowa zai dauki wannan kinshi ya zagi wannan dan Niger ya zagi dan Nigeria, dan Nigeria ya zagi dan Niger. Nace mu dakata wannan abakan adawal ma abin da suke so ne, dan haka kan mu ba su dama. To yanzu kun gani sakamakon lokacin da General Tani ya huto suna karetawa cewa a babu yunkurin ka sojojin horon shi ko babu zancen kaza zarge ni. To yanzu kuna gani gashi nan 'yan Boko Haram, 'yan Iswab sun kai hari a Maiduguri, ina gani sun kai wata runduna ta sojojin Najeriya wanda a Dambuwa suka kai hari, aka kashe sojojin Najeriya, aka kona tankoki na yaƙi na Najeriya 'yan Boko Haram. To wannan abin ku tsaya kuma kanku aya tambaya wa yake taimaka 'yan Boko Haram? Wa yake ba su makamman da suke bubbuge tankoki suna kaza? Wanda a lokacin da General Tani ya huto ce suna da makamai wanda suna iya baso jirgi ma, wa'ansu suka huto suka kareta abin suka ce ya za a yi haka ta faru. To gashi nan ana gwada muku wa'annan 'yan ta'addan har drone yanzu ana koya musu yaƙi ne suke so su kawo arewacin Najeriya, in ya so su ce shari'a za su zo su sa su, kuma 'yan kudu babu ruwansu da 'yan yamma babu ruwansu, kuma daga ƙarshe dai nasaru za a gayyato su yaƙi su 'yan Boko Haram kin da 'yan Iswap, saboda su nasarin ba wai suna so bane a zo a sa shari'a ta musulunci, babu ruwansu da musulunci, amma suna neman da hanyar da za su yi wargatsa ku ne. Matsalar tsaron nan ta Najeriya, inda gwamnatin Najeriya ta yi tsayin daka na kawo ƙarshen shi, wallahi da tuni sun kawo ƙarshen shi.
to saboda su ma suna samun wani riba a cikin shi yasa ba sa so wannan ta'addanci ya kare a arewacin Najeriya. Dan mi wannan arewacin Najeriya kadai ne wannan abin ya shafa, dan mi a kudu babu, dan mi a kasashen Yarabawa babu, dan mi ne duk wanda yake dan arewa ne ko dan Niger ba zai ji ciwon wannan abin ba. Ni a matsayin dan Niger dan arewa ne, na gaya muku abin nan ina jin ciwon shi. To Allah ya sa 'yan arewa su gane, su tashi daga barci, daga 'yan siyasar mu, daga dattijawan mu, daga malaman mu, mu tashi tsayin daka, mu tunkari Tinubu gadan wannan yunkuri da yake na sai ya ga an tarwatsa arewacin Najeriya, wallahi mu kama hannun shi. To yanzu gashi bannan da 'yan Boko Haram suka yi, shi da kanshi General Christopher Musa ya hutu ya gwada wannan kishi damuwar shi a game da wannan al'amura. Ya ce wannan baban zabu mutanen wannan yanda suke abubuwan wa'annan. Banna condemning kin na ce muku Christopher Musa, saboda shi Christopher Musa baya da wata fawa sai abin da Tinubu yayi da shi. Sai abin da Tinubu yayi da shi. Kuma wannan sharrin demokrasiya kenan. Sharrin demokrasiya kenan. Yanzu a Najeriya wani sabon kawai wa'ansu sabon mutane ne kamata a ce an samu a bisa kan wannan karaga ta mulki in ana so abubuwa su kare. In ma ya kai 2027 kin ne ko yaushe ne da za a sake zabe, to 'yan arewacin Najeriya yanzu kuma kanku karatun ta nutsu. Kuma kanku karatun ta nutsu. Tinubun nan kun ga da aka zo malamai suka tallata muku su, sarakai suka tallata muku su a bisa kan mumbari, a bisa kan duk wani majalisi aka ce muku je ku yi musulun. To ina musulun ta kai ku yanzu? Ina musulun ta kai ku yanzu? Aini tun kafin a zo ganin na gaya muku nace sai kun yi nadama. Wanda suke bibiya ta kafin ai juyin mulki ma na Niger ko nake fashin baki. Ba a yanzu bane na fara, ku je Kibla FM. To Allah ka mu sauki arewacin Najeriya. Ku diba ku gani abubuwan da suke faruwa. Kullun sai an yi kisa. Ku diba shekaran jiya wancan da Tirji ya samu wa'ansu mutane aka halbe mutum guda uku, aka kawo guda tsaka ya kashe shi, yasa aka kashe shi, aka halbe shi, kuma sauran aka ce su je su kawo miliyan 50-50. Haka ake cinikin mutane. Wace irin ƙasa ce a ce wai a wannan aerial wai kawai wai gwamnatin Najeriya ta gaza maganin su, da aka ce Najeriya take da sojoji wanda suka yi kowane sojoji a Afirka, a ce sun gaza maganin matsalar Boko Haram, sun gaza maganin matsalar banditiri, amma ka ketara Niger ka je ka gani in akwai wani inda wani dan ta'adda yayi sansani. Ku gaya mun inda dan ta'adda yayi sansani a Niger. To ina sojoji wanda suke ake cewa runduna guda ta kai hari can ta yi waye? Kenan ba wai sojojin Najeriya sun kasa bane, gwamnatin ta Najeriya ita take da hannu dumu-dumu. Sojojin Najeriya ba su kasa ba, ni na san da haka. To gwamnatin ta Najeriya ita ce take so a yi ta kashe ku 'yan arewa, sai ku zamana ku yi ta barci har su ida ku. Wani irin al'amari ne wannan? To sai mu koma yanzu a Chadi, ba wannan mun kare Chadi, Benin ba sun kare ta ba, suka ce babu sojojin horon shi da wani waye a Benin. Yanzu a shekaran jiya Benin aka kai musu hari su ma. 'Yan ta'adda suka kai musu hari. 'Yan ta'addal ai lokacin nan sun so su shigo a Niger, sun zo Niger a wajen Gaya. Sojojin Niger suka fatattake su, suka kashe na kashiya kuma suka kamo na kamowa, suka kawo su Niger. Saura da aka rikita su daga nan suka rasa inda za su yi, saura na san suka fada Benin. To amma duk da wannan waɗanda suka fada Benin kin an je an kai attack a wata runduna ta Benin wadda babbar runduna ce wadda ta yi kowace runduna ta Benin tsaro. A can 'yan ta'adda suka je wajen kusan 200 a saman moto, suka je suka kakkashe sojojin Benin. Kun ga kisan da suka musu, kisan walakanci. In kun ga abin babu kyan gani. Suka gina musu kabari, suka yi dogon rami, kawai suka jajjewa su a ciki, suka yi ta halbewa. Suka yi ta halbe su. Kuma daga cikin su 'yan Benin kin suka ce wa'ansu 'yan ta'addan sun sa kamar kayan soji na Burkina Faso. Kenan menene? Horon shi za ta iya dinko musu wannan kaya. A lokacin da aka yi juyin mulki a Niger, ai an samu ko da kayan soji na ko Benin ko me aka sa a cikin wata mota saboda horon shi ta gama faɗa tsakanin kasashen wa'annan na Afirka. Kenan yanzu dan 'yan Benin su zargi su ce 'yan Burkina ne ko 'yan wani wane ne, sun ce a daga Burkina suka shigo, daga ina suka shigo, to sun gani dai. Kuma daga nan ana cikin wannan hakan sai wani jirgi helicopter ne ina gani na horon shi ya faɗo a nan Benin. Kun gan shi a cikin social media, an yi ta yawo da shi. Faɗowar da wannan jirgin yayi sai ga sojoji sun huto, jajayen sojoji. Taw wannan sojojin da suka huto sai 'yan Benin su zo su kare ta yanzu abinda Chani yake faɗi. Yace akwai sojoji, akwai presence militar, akwai sojojin horon shi a can Benin, akwai su kuma suna yunkuri a nan Najeriya su samu gurin zama. Amma a yanzu haka akwai sojojin na horon shi a Najeriya. Suna nan, su suke ba da training, su suke taimaka ma 'yan ta'addal a wannan dajin na Dambuwa, na Sambisa da sauransu. Duka suna nan a wannan gurin, suna lakca dikin nan. To maimakon a lokacin da General Chani ya wannan magana,
ƴan uwanmu na arewacin Najeriya su huto su ce to lalle wannan magana ya kamata mu dibe ta da idan basira. Yanzu Tinubu ka huto ka ba General Abdulrahman Chani amsa. Tinubu har yanzu bai huto bai magana. General Chani ya ce Tinubu ka huto ka gaya ma mutanen Najeriya kuɗi da ka amso a horon shi ka zo ka musu bayani. Ka huto ka bayani? Tinubu bai huto bai muku bayani sai ce a iya da malamai wanda ya saya ba su kuɗi bari sun huto su zo su je Nijar a je a rika ce a zo a haɗa kai ai wani waye. Ya za a haɗa kai a cikin cuta? Bai yiwuwa. Bai yiwuwa. To wannan shine kamata mu gane. Tinubu har yanzu bai ba magana, ya yi shuru da bakin shi saboda ya san dumu-dumu aka kama shi tare da Macron. Kuma duk abin da yake faruwa a horon shi kusan da General Chani iya da labarinsa a horon shi yanzu gaba ɗayanta ma DJSA kin ta horon shi a hannun Chani take. Saboda shi Macron ya ji haushi. Da Macron ya ji haushi bayan General Chani ya yi wannan furici sai ya huto shi ma wai mai da murtani ne. Sai ya ce kuma waɗannan sojoji da suke barin waɗansu ƙasashe na Afirka ya ce wai da hannunsu ne. Ya ce kuma amma yanzu suna ƙulla wata sabuwar alaƙa ta sojoji tare da Benin kuma da Nigeria. To Tinubu sai ka ce a Macron ƙarya yake da ya ce suna ƙulla alaƙa sojoji da ku da su. Malaman da suka huto suka ce zargi ake sai ku huto ku ce a ashe General Chani ba zargi ba yake mun ji Macron ya huto ce kaza. Wannan shine adalci abin da za ku yi. Ku huto yanzu da kun ce General Chani zargi yake. Sai ku huto ku ce ya Tinubu Macron ya ce iya da yunkurin zai gina sansanin soja a nan yanzu ma da ya akwai sojojin horon shi a nan Najeriya. Ba su bane suke ba ku matsala. Duk waɗannan makamai da ake ba ƴan ta'adda su ake ba su, horon shi take ba su. Horon shi take ba su. Horon shi ba yau ba ta so ta tarwatsa arewacin Najeriya tun zamanin Biafra. Wannan shine kamata malamai da masanan Najeriya su huto su yi ta faɗakarwa al'umman Najeriya. Arewacin Najeriya tana gaka da watsaya ne fa. In buku tashi ba, wallahi sun matallahi in buku tashi ba. Komi iya faruwa arewacin Najeriya nan. To Allah sa mu dace. To yanzu bai nan gashi nan dai. Dumu-dumu gashi nan an kama wannan sojojin na horon shi. Ga jirgi ya hwado, ga sunan sojoji sun fito daga cikin jirgi, ga mutane sun zo suna kallon su kiri da muzu. Kiri da muzu. Yanzu talon ya fito ya kareta. Su kareta maganar da Macron ya faɗi kuma su kareta maganar da Chani ya ce akwai sojojin horon shi a Benin. Gashi mutane sun gani zahiri ra'ayil ayin mutane sun gani. To don haka wannan al'amari na ta'addanci ba kowa bane yake sponsorin kinshi sai horon shi. Horon shi kuma korar da aka mata daga cikin Sahel bata ji daɗi ba, ta ce za ta bi ta ga kowace hanya ta ga ta dawo. To a haka suke dama a duk lokacin da aka kore su daga wani guri sai su tafi dan wata ƙasa makwabciya dan su ba wa'ancan matsala. A lokacin mu ma ai lokacin da Bazoum yake iko a Niger, ba haka ba mu ma daga Niger Mali take zargin mu da Burkina Faso, daga Niger ake kai musu hare-hare. Saboda a lokacin nan Bazoum iya iko tare da horon shi yake. Kuma horon shi a lokacin nan suna da duka wani dama da za su yi duk wani abu na su tarwatsa wa'annan kasashe na Mali da Burkina Faso. To haka ne kenan duk lokacin ƴan ta'adda in an koro su sai su dawo sai su shigo Niger. A nan kuma horon shi take ba su mafaka, a nan horon shi take ba su duka abubuwa na kariya da na makamai da sauransu su koma su kai ma Mali matsala, su kai ma Burkina Faso matsala. A lokacin da Mali suke tuguma mu, ai ba mu huto ba muka ce Mali ta yi laifi ko ta zarge mu ko ta zargi Niger, saboda mun san wannan kenan abin da suka faɗi daga ƙasar mu ake zuwa a kai musu matsala. Maganar mizami mu da bamu da gaskiya. To kun ga mu ma a lokacin nan can Mali ta zargi Niger zamanin da Bazoum iya iko, saboda suna tare da horon shi Bazoum. Ko ba haka ba, kuma shi yasa a yau Tinubu tun da abokin Bazoum ne suna tare da horon shi yasa ake so a maido Bazoum. Kuma hali yanzu shi Tinubu wannan yunkurin ne na gare shi na a maido Bazoum. Yanzu horon shi duka ta rasa hanyar da za ta yi. Yanzu tana so ta ga Najeriya ta kama Niger matsala. In haka ba ta samu ba, yanzu daga ƴan Niger kin dama a cikin Niger akwai manahukai. Yanzu akwai waɗanda daga horon shi aka ce za a haɗa ƴan Niger da ƴan Burkina Faso da ƴan Mali su zo su fara zanga-zanga a horon shi don su ce a ya kamata a dawo a yi zaɓe, ya kamata a yi kaza, babu incin ɗan adam, babu waye, babu waye. Wannan su kaɗan ne ba wani abu bane. Kuma horon shi ita da kanta ta san a yanzu yanda kasashen nan na IS ke son shugabannin nasu ba su son waɗannan shugabanni na demokradiyya. Kuma a yau ko zaɓe za a zo a yi a cikin ƙasashen nan ba wani shugaba na farar hula na demokradiyya da zai iya cin zaɓe fiye da waɗannan sojojin. Saboda yanzu incin kai ne muke nema, wancan incin kai da aka ce an ba mu ƙarya ne. A yanzu ne mu waɗannan ƙasashe na Afirka ya kamata mu nemi incin kai. Najeriya kanta ba ta da incin kai. Gashi ne yanzu abubuwan da suke faruwa. Horon shi yanzu ita kenan take duk abin da ta ga dama a Najeriya. Ha? To, yanzu wannan shine al'amuran da suke faruwa. Al'amuran da suke faruwa wanda ya kamata
mu ma kanmu karatun ta nutsu. To shine abin da suke kullun dama za su zo su haɗa ƴan uwa da ƴan uwa faɗa, su haɗa waccan ƙasa da waccan ƙasa faɗa. Makircin horon shi kenan. Makircin horon shi kenan. Haɗa waccan ƙasa da waccan ƙasa faɗa, haɗa kabila da kabila faɗa, kamar yanzu yadda ake Hulani da Hausawa. Hulani da Hausawa su waye za a tarwatsa? Ba arewacin Najeriya bane ake nema a tarwatsa? Amma ƴan Najeriyan da yawa sun gaza gane wannan abin, ana nan wannan ya tugumi wannan, wannan ya tugumi wannan. Da wannan mata bai Allah wadda take ta bayani kullun kaltumikin nan, nace ai hankali da ita. Tana nan tana a Hulani kaza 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 kaza. Ka taba ya za ka raba bahulla ce da Bahaushe? A nace ƴan uwa na Hulani waɗanda suke ƴan miyata Allah da saura, su ya kamata su tashi su ji tsoron Allah kuma su je su yi iya gwargwadon su ga sun haɗa kan waɗannan Hausa da Hulani. Shugabannin Hausa na Najeriya da na Hulani, ku zo ku zamna ku rika samun conferences, ku zo ku rika nema ku samu alaka da su waɗannan ƴan uwa na ku waɗanda suke kawo matsalolin waɗannan. Bangare na Hulani akwai da yawa waɗanda Hulanin nan suna jin maganganun su, in suka zo suka tsaya suka yi magana, sarakan Hulani ƴan miyata Allah, ku je duka su Bello Turji ne, su wane ne, ku zo duka ku je a zamana. Mu mun so a sasanta. Ni ban na so a kashe bahulla ce, ban na so a kashe Bahaushe, saboda mu ne muke kashe kanmu, abinda su tura mulkin mallaka suke so ne. Kuma wannan duka a tarwatsa arewacin Najeriya ne. Tarwatsa arewacin Najeriya, ka gama bahulla ce da Bahaushe faɗa, arewacin Najeriya ta watse. To dan haka wannan maganganu na kaltumin nan hatsari gare su. Waɗanda suke bibiyar ta, na gani diya suna turo mini. Me wannan maganganun ta hatsari gare su. Addinin musulunci bai yarda ba da haka. Na wani kabilanci da sauransu, cewa a wai da ku da Hulani ba ɗaya bane, Hulani ƴan mamaya ne, Hulani ƴan kaza ne, Hulani ƴan kaza ne. Wannan ba magana bace. Ba magana bace wannan, ni ban yi amanna da wannan maganar ba. Dan haka wannan duka iya cikin salo wanda su turawa suka yi, tura su suka haddasa shi. Wannan makamai duwa suke ba Hulani da sauransu, tura suke ba su. Kuma yanzu duka da suke amfani da Hulani, in suka ɗauka duka Afirka duk inda ka tayi akwai Hulani. To sai su yi amfani da Hulani na daji waɗanda ba su yi karatu ba, ba su san komai ba, sai su je su ba su, a gama su da Laraba, su ba su fatawa, a ba su bindigogi. Ku diba fa ajiya ma suna kashe waɗannan mutanen na Benin, Allahu akbar suke cewa. Sun san abin da suke yi ma? To an ba su fatawa cewa jihadi suke yi. To dan haka shi yasa nace duk bahulla ce da ya je mutu a bisa kan wannan hanya, ko ƴan ta'addacen waɗanda suke Hausawa ne, ko wanda suka ƴan Boko Haram, wallahi duk wanda ya mutu a wannan hanya ya mutu kafiri. Ba ya da wani uzuri gaban Allah. Ya yi mutuwa ta kafiri. Ya yi mutuwa ta kafiri. To dan haka wallahi mu tashi tsayin daka, wannan al'amari wanda suke ƴan shugabannin Hulani su shigo, a Niger ne da Najeriya ne, mu shigo mu faɗakar da Hulani iyakar faɗakarwa. Kuma wallahi in aka ci gaba da yin wannan za a ci nasara. Amma bindiga bata ka ƙarshen banditiri, bindiga bata ka ƙarshen Boko Haram. Sai mun tsaya mun bi salo na diplomasiya, mun bi salo wanda ya kamata mu yi. Su waɗannan ƴan ISWAP, Eta Islamic suka ce za su yi, shine a suna so su yi Eta Islamic. Su waɗancan ƴan Boko Haram, su ƴan ɓangare na ISIS ne, su ƴan gashi da suna Bakura. Su waɗancan ƴan ISWAP ƴan ɓangare ne na Al-Qaida. Al-Qaida kuma su ne yanzu wanda suke nema su zo su ma wilayati ne za su yi. Su zo su yi wai dola ta musulunci. Garin da suka san, ƙasar da suka san akwai Kirista, akwai wanda ma ba musulmi ba, akwai kaza, ya za a yi kenan, yaƙi ne za a yi ta yi kenan. Abinda Nasaru suke so. Su Nasaru sun san sai difficile, abin bai yiwuwa. To amma za su kwatanta musu a farkon al'amari iya yiwuwa, za mu kama muku, saboda su tarwatsa kasashen su, in yi so Faranshi da Ingila da Amerika su shigo su sace arzikin Najeriya. Najeriya ce ake nema a tarwatsa, kamar yadda aka yi a Sudan. Kun ga Sudan aka raba Kirista da Musulmi. Yanzu bayan an raba Kirista da Musulmi, aka komo kuma yanzu za a raba Musulmin ma gida biyu. Kun gani? Yanzu ba shi bane matsalar wancan da wannan gashi da suna Al-Burhan da Daglo, gashi da suna Hemiti. Hamdan Daglo Hemiti. Shi Hemiti kun gani shi ma bangare guda ne. Shi ma wancan gashi da suna wake da suna, shi ma bangare guda ne. Yanzu kenan Sudan za a raba ta gida uku. To haka ne ake so a ma Najeriya fa. Sudan babbar ƙasa ce. To yanzu an kare da Sudan, Najeriya ne ake so a zo a yi Sudani zai kinta, a maida ta kamar Sudan. A arewacin Najeriya a raba su da yammacin Najeriya da kudancin Najeriya. Ibo a ba su bangaren su, yamma a bata bangaren ta, Hausawa a gama ku da Shari'a, a gama ku da Boko Haram, a gama ku da ISWAP. Wallahi in ba ku yi ba hankali, na rantse muku da Allah, 'yan Najeriya haka Najeriya za ta kasance. Allah ku rubuta ku aje. In dai ba ku tashi ba ku yi da gaske ko, Turawan wa'annan haka za su maida muku Najeriya, sai sun raba ta kaso gida 3 ko gida 4. Abin da suke nema su yi ne. Arewacin Najeriya duk arziki ne. Zamfaran nan, birnin Kebbi, Sokoto, duk gurin nan arziki ne, minerals ne.
mineral skin nan saboda shi aka kawo muku yan boko haram anan, aka ka yan lakura aka ajiye, yan lakura aka ajiye muku anan. Can wajen Maiduguri can ma akwai man fetur, akwai kuma hallo arziki na kasa, aka yi muku yan boko haram. Kun gani? To wannan abin da suke tafiya ajanda kinsu ne. Ina gaya muku, kun ga yadda suka ma Sudan, kun ga yadda aka ma Libi kun gani ita ma yanzu daga can kun gani akwai Haftar, kuma wani kote shi ma can akwai shugaba guda biyu. A Sudan akwai shugaba guda biyu. Wannan Sudan ta arewa kenan akwai shugaba guda biyu, kuma Sudan ta kudu akwai shugaba. Kenan Sudan an kasa ta gida uku. To haka ake so a kasa Najeriya. In buku harka ba daga barci 'yan Najeriya, Allah, in buku harka ba, malamanku da sanatotinku na arewa da dattijan arewa za su tarwatsa ta ne, kuma suna cikin plankinsu ne. Tinubu da wannan kwangila ya dauko, kwangilar wannan ce ya dauko. Kun ji abin da Naja'atu ta hodi a cikin fashin baki na da ya huce, na gaya muku ba zan dawo baya ba. Ku shurari Naja'atu abin da ta hodi, ku shurari Menjo Hamza Al-Mustafa a game da makircin da suke kulla ma arewacin Najeriya. Amma 'yan arewa jiya sun shiru, malamai babu ruwansu da zancen abin da ya shahi tsaro a Najeriya. Ana nema a wargatsa Najeriya. In babu kwanciyar hankali, wannan wa'azin da kuke wallahi ba za ku yi shi ba, na rantsi da Allah. Dan haka kalubale yanzu duka na malamai da lattijan arewa da sarakan arewa, ba ku da wani kalubale yanzu kamar matsala ta tsaro. Ga yunwa tana kashe arewacin Najeriya, ga tsaro matsala, ga wani tax reform da Tinubu ya kawo muku, ga tallafin man fetur. To ina ne za ku sa ranku? Ina za ku sa ranku? Hal yanzu akwai wani dama da ya kamata a ce malaman da dattijan arewa da sarakan arewa da masu fada aji sun maido hankalinsu, illa neman su ga sun samu wannan matsala ta tsaro sun yi maganin ta. Tunda Tinubu ba zai muku maganin matsalar tsaro, ba wani soja da zai tura don ya je kawo muku karshen matsalar tsaro a Najeriya, arewacin Najeriya. Ku za ku tashi da kanku. In ba ku tashi da kanku ba, Zamfara, Sokoto, na rantsi da Allah duka tarwatsa za ta yi. Yan lakura duk za su kwace ta, su za su yi mulki anan. Lakura kun ga a yanzu har haraji ake biyan su, kuma da sanin gwamnatin Najeriya. Da sanin gwamnatin Najeriya lakura aka zo aka ajiye su anan. Kuma lakurawa wai ba yau bane suke anan wannan gurin nan. Tun 2017-18 suke nan. Haka duka investigation kin da nayi suka nuna mun. Kuma akwai wani fashin baki da wanga Bula Mabukarti suka yi, wanda shi da kanshi ya faɗi yace ba yau lakura suke nan. Kuma ya ce da sanin gwamnatin na Najeriya suke nan. Saboda akwai wani da suka yi wani abin ne da suka yi abin ne ya ba fashin bayan fashin bakin shi ma akwai wani tantamana da aka yi, ban san wannan gashi da suna wace wannan ce, wani gidan wani rediyo ne dai. An yi wani tantamanawa da jami'in gwamnati guda da wani kuma hallo shi ma da yake area kin inda lakurawan suke da shi Bula Mabukarti. Shi mutumin ya ce wa'annan ai da sun zo da tun wajen 2017 suka zo nan gurin suka zamna. Wai amma da suka zo da sunan su zo su kama ma wai 'yan garin ne su yaƙi wa'annan banditkin nan da sauransu. To ya za a yi ba da sanin gwamnati ba, kawai mutane su zo su ɗauki guri su zamna, ya kai hal ana biyan su haraji, ya kai suna shari'a, ya kai sun kashe sarki na garin Gudu ne ko ina ne suka kashe sarkin, kuma sojawa suka ce ba a ba su incin su je su taba su ba. To kun ce babu hannun gwamnati a ciki? To abin da ake so ne wayannan lakura su kwace muku arewaci, wannan Sokoto, Zamfara, Birnin Kebbi, lakura za su yi ikonta. Wajen Borno in kuka tsaya kuka yi barci, ƴan isuwa za su kwace guraren da saura, in yaso sauran gurare duka na arewacin Najeriya daga baya su ce a shari'a za a sa da sauransu. In yaso a lokacin nan za su fara yanka malaman. Wayannan malaman da suka shiru a yanzu ko billahi lazi lakura suka yi karhi ko da wayancan isuwa, babban kalubale wanda za su fara yanka su ne malamai da sarakai. In yaso in suka zo shi kenan sai su dora dola ta musulunci, wanda kuma ba za ta yi ba, kuma a lokacin nan ma kuma faɗace ne za a yi. Abin da zai iya faruwa ne kenan. Mu abin da muke hararo muku ne saboda experience, abin da muka gani duniya, abin da yake faruwa. Babban al'amari ne ke tunkaro arewacin Najeriya. Tana nan arewacin Najeriya tana nan gaka da wargatsewa ne, amma mutane an shagaltar da su, an maida su wani guri can daban. To Allah ka sauki a cikin waɗannan al'amura da suke faruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu kwanciyar hankali a cikin waɗannan ƙasashe namu. To yanzu dai zancen da General Abdulrahman Tani ya hodi, ga gaskiya nan duka tana fitowa. A ko ina ga gaskiya nan. A Benin da suka kareta yanzu gashi sakamakon da suka samu. Gashi nan sun gani an kai musu hari. Kuma harin da aka kai yanzu menene dan a ce ma Benin horon shi ta ce musu to
kun gani yanzu ne ma kuke da buƙatar mu ka sojojin mu ajiye runduna da yawa saboda yanzu ga ƴan ta'adda sun fara shigowa tunda ƴan ta'addar da ma ai tare da horon shi suke, horon shi za ta tura su je su kakkashe, kuma hallocin ƴan uswab horon shi ta ce ku je ku kai hari ku kakkashe sojoji na Najeriya saboda Tinubu mu ce mishi to ka gani yanzu ga matsala fa yanzu an fara kashe-kashe, kenan ya kamata yanzu kawai gadan kawai ka bari mu sayo sojojin waɗannan mu ajiye runduna za mu maka maganin Boko Haram. To darasin da za ku ɗauka shine shekara kusan 13 suka yi a Sahel horon shi da rundunoni waɗanda suka yi waɗannan rundunoni wanda za ta iya ka a yanzu. Duk wata runduna da kuka sani ba wata runduna da ta zama ba a ƙasar Mali amma ba su ka ƙarshen wannan ba sai da Mali ta kore su a lokacin nan Mali ta fatattake 'yan ta'adda. Kuke tsammani horon shi za ta kawo muku wai sauƙin al'amari a bisa kan tsaro a Najeriya? Ƙarya ce wallahi billahi lazi. Ba wani abin da horon shi za ta kawo muku sai tarwatsa muku arewacin Najeriya da sace muku arzikinku. To don haka 'yan Najeriya ku tashi daga barci, ku tashi ku tunkari Tinubu gadan a game da wannan matsala ta alaƙa shi da horon shi da yunkurin ka sojojin horon shi, ko ma tuni ma sojojin horon shi suna nan alaba a wani guri a cikin Najeriya. Ku je ku bincika yanda General Tani ya gaya muku. Wannan shine 'yan Benin kuma to a yanzu abinda mahuta ta Benin ita ce kawai in shi Talon iya so ya ɗauko jirgi ya zo ga General Abdulrahman Tani, to yanzu ya ce mahuta da zami. Mahuta ita ce kawai ka kori horon shi, akwai ta a nan Benin. Akwai horon shi a nan Benin. Gashi ne yanzu jirgin su ya faɗo. Jirgin ina zaya? A nan Benin jirgin ya faɗo. Ga su nan tura suka fito daga cikin jirgin. Me ya kasu nan? Me ya kasu dajin wannan? To haka dajin ku na Sambisa da dajin wannan na wajen birnin Kebbi da sauransu. A nan suke zawa da helicopter su ba su makamai, su ba su abinci, su ba su kuɗaɗe. Duka abin da ke faruwa kenan arewacin Najeriya da Benin. Amma yanzu Chadi sun ɗauki matakansu sun kore su. To wanda suke so su ci gaba da mu'amalarsu da horon shi, ba mu hana kowa bai mu'amala da horon shi, amma mun gargaɗi yan uwanmu na Najeriya ne ga abin da ke faruwa. Wannan shine gyara kayanka bai kasancewa ka samu raba. To aka ce in kunne ya ji gangan jiki ya tsira. To insha Allahu yau ba zan tsawaita ba, zan takaita a nan a game da wannan fashin baki na yau na abubuwan da suke faruwa a Afirka da ƙalubalen da yake fuskanto ƙasashenmu na Afirka da makircin horon shi a cikin waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Don haka Afirka mu farka, Najeriya mu farka, Benin mu farka. Allah ya kare Chadi da shugaban ƙasar Chadi Marshal Kaka Debi, Allah ya kare shi. To wannan shine anan zan dasa aya a game da wannan filin Afirka mu farka na yau. In takaita ba kamar kullun an saba yi akai awa ɗaya ba, wa'ansu akwai matsalar data da sauransu. To kuma sakamakon ni da kaina ban na jin daɗi a yau, mura gare ni, kenan zan takaita daga nan. Allah ya sa mu dace, Allah ka mana kwanciyar hankali a cikin kasashen mu na Afirka. Kuma ina kira ga 'yan uwana na Najeriya da na Niger, dan Allah nake roƙonku a tsagaita wannan zage-zage, a daina. Wannan muna ba abakan adawa sa'a ne, muna ba su dama ne na su ci gaba da raba kanmu. Ba wanda zai raba arewacin Najeriya da Niger, babu shi. Nigeria da Niger gida guda ne, wannan haka yake. Amma duk wanda ya laifi tsakanin ko 'yan Niger ko 'yan Nigeria, in na zo a bisa kan fashin baki da nake, in dan Niger yake da gaskiya zan ce eh, in dan Nigeria yake da gaskiya zan ce eh. Wannan tahiya duka da ake ta revolution, wallahi sun matallahi gudunmuwar da ni nake samu ta gurin 'yan Najeriya ta hita 'yan Niger. Kuma a kullun ina jinjina ma 'yan Nigeria. Fashin bakin wannan da nake, an yi shuraren shi a Nigeria fiye da Niger. Kuma duk wannan suka birin wannan duka gani da duk waɗannan kafafe da kuka gani na YouTube na 'yan Najeriya sun yi yawa, wanda duka wannan fashin bakin da nake so suke yaɗa shi. Don haka mu da 'yan Najeriya gida guda ne, 'yan uwa ne, ciki guda miki, gida guda miki. Zancen duk wani abu bai taso ba na wani Najeriya ana wani in ka diba dangantaka ta makwabtaka, wai kafin tura su zo ina wa ya san wani Najeriya wa ya san wani Niger. Dola guda muke, gida guda muke, 'yan uwan juna muke, masarautu duka guda ne. Duk masarautun wannan da ka gani, ta Gobir guda ce, ta Katsina guda ce, Maradi ne, Katsina ce, duka guda ne. In ka ɗauka Daura da Magaram ka ɗauka duka guda ne. In ka ɗauka can Maiduguri, Difa duka guda ne. In ka ɗauka birnin Kebbi da gashi da suna, in ka ɗauka Sokoto da Kwanni duka guda ne. In ka ɗauka birnin Kebbi da waye da Dogon Dutse da waye duka guda ne. To mi kuke so kuma a yanzu a zo a yi ta kama mutane wasu abubuwa? A in ka ɗauka bari a tura malaman Niger, malaman Najeriya a zo a shiga tsakani. Mun fara manta da su wane ne mu kenan. Mun fara manta da mu ƴan uwan juna ne. Hal wannan horon shi ko wa'annan tura mulkin mallaka, wannan zama da aka yi na Berlin, hal yanzu ya yi tarihi a kwakwalwar mu. Ni kullun shi nake so in hudda ma ƴan uwana na Niger da na Najeriya daga ka.
Niger da Najeriya kasa guda ce, ku bar kamun wani zancen waye kaza kaza, kabin addinin musulunci ma yazo gida guda miki. Da addinin musulunci yazo kuma a Niger kin ya fara. Addinin musuluncin a Niger ya fara, nan ne origin kin, kamar mujaddadi da ake cewa, wai jaddada addinin ma. Tunda Usman dan Fodiyo da yazo madama akwai Islam. Addinin musulunci akwai shi a Niger a Najeriya kabin a aihi Usman dan Fodiyo ma. To Usman dan Fodiyo da yazo shi kamar ya jaddada ne. To amma dama a lokacin an yi amfaya manyan amfaya, Kanem, Borno, wayannan duka su ne in ka dauka, Kanem duka Chad ne da sauransu, da Difa da wani mai Niger. In ka dauka su Borno da sauransu duka, in ka dauka Kanem, Borno, kin ka dauka Maiduguri, Difa, Niger, Chad duka guri guda ne. To wannan shine. To kuma a Faranshi yau da take jin haushi an kore ta daga Chad, ai da Chad ita ce babbar runduna ta Faranshi lokacin da aka yi colonization. Can ne Furolamin, wannan Forlamin kin nan ne duka waɗansu rundunar sojojin Faranshi a nan ne suke camping. Saboda haka Chad tana da tasiri, kuma Chad gashi da suna geopolitically is very important. Saboda mi Chad take da muhimmanci, saboda Chad tana da gaba da Sudan, tana da gaba da Libya, tana da gaba ko ina in ka dauka Chad ta yi gaba da su, ta yi boda da su. Kun gani? To shi yasa Chad yau korar da Chad ta ma Faranshi ta ji ciwon wannan, ta ce ai da wai ita ta sa su, wai suka kori wai suka yi wannan dibaral, ta ce ita ta sa su. To amma na Cote d'Ivoire dama mun san wasan kwaikwayo ne, dama General Tani ya faɗi wannan karantura zan bi mankin. General Tani ya ce ai dama za su yi dibara ne da saura. Duk General Tani a ya gaya mun komai. Allah saka ma da General Tani da albarka da alkhairi, Allah ya kare shi, Allah ya kare kasashen mu waɗannan na Afirka, ya kare Niger, ya kare Nigeria, ya kare kasashen IAS. Nigeria kasa guda miki. Wannan zage-zage dan Allah a daina. Waɗanda suke samari matasa na TikTok da YouTube, ina roƙonku da Allah, 'yan Nigeria da 'yan Niger, zage-zage ku hwasa shi, baya da alheri. Tura mulkin mallaka abin da suke so ne, mu hwasa shi, mu yi abin da zai kawo mu mahuta. In ma kuna so ku rika yin live TikTok Nigeria na sada zumunta tsakaninku da juna, ko tattauna a bisa kan duka maganganu na siyasa da saura, wannan abu ne mai kyau shi ma ku yi da yaran ku na Hausa. Kun ga yanzu Makuran ya gane, yanzu yace ba wai wanda suke bashi wahala, yace su ne masu wannan harshe local language, wannan shine kamar Hausa, yace su suke bashi wannan matsala a Afirka. Yanzu shi yasa shi ma ya je ya recruiting da dama wanda suke jin Hausa. Macron yace su zai rika sa yanzu ma su rika hutuwa yanar gizo, tunda yace yanzu wannan yaki ne na media. Kun gani? Yace yaki ne na media. Yanzu aje ma ba an yi wani tantamana ba a bisa kan Deutsche Welle da wata gata da suna wata ita ma wata bara gurbi cikin yan Niger kin, wata wai da kutace ta Niger, da ita da wata gwagwarmaya tamu wanda ake ce ma Falmata, Hajiya Falmata Taya, ha suka gwabza. Hajiya Falmata ta fatattake ta da ita da yar jaridar ta Deutsche Welle. To wannan duka BBC Hausa, RFI Hausa, duka waɗannan saura karnan horaita ne na horon shi. Kar ku ga suna yin Hausa. To mu dama yanzu in ka dauka kasashen mu kamar su wani Niger da wani mai wani intellectual kin mu ba su da amfani. Tunda intellectual kin mu yan demokradiya ne, a yanzu hakan ga akwai manahukai a cikin Niger wanda suna so su ga wani abu ya faru ga wannan gwamnati na CNSP. Suna nan suna kulla manakisa kuma muna ganin su a idanu. A nan inda muke America akwai su, waɗanda gwagwarmayar da ake ba sa jin daɗin abin da muke yi, suna kwatan su ga yau an maido demokradiya. Kuma insha Allahu demokradiya ba a yanzu ba, za mu yi demokradiya amma irin wanda ta dace da mu, irin wanda ta dace da mu. To yau media ita ce abin da muke ba horon shi wahala, su ma da media suke aiki, mu ma da ita muke aiki. Kuma shi yasa duk wani abin da muka ga zai kama matsala sai mu huto mu ce muku, mu faɗakar da ku, mu ce ku tashi ku halka. To don haka kan mu yarda mu dawo mu kama junanmu, 'yan Afirka, 'yan Niger da 'yan Nigeria, mu kama junanmu. Kadda horon shi ta yi wani tasiri, horon shi kore ta zami. Arewacin Najeriya ko Nigeria horon shi ba za ta zamana ba, 'yan Najeriya ma ba za su yarda ba. Kuma Tinubu ya kare karetawa, abin zai huto a zahiri. A lokacin da ya huto a zahiri shikenan, a lokacin za ku ƙara gaskatawa. Duk da yake da yawa yanzu 'yan Najeriya sun san da gaske ne ababen akwai wannan turawa na mulkin mallaka, wannan horon shin wannan akwai su, suna nan a Najeriya. To amma lokaci iya zuwa insha Allah. To Allah sa mu dace. Ina gaida ƴan uwana duka, ina kuma muku addu'a ta alkhairi. Duk wanda suke mumu addu'a muna gani. Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da hiye da abin da kuka mumu. Kuma Allah ya taimaki kasashen mu, Allah ya haɗa kasashen mu na Nigeria da Niger. Wannan zage-zage mu daina shi. Kuma Allah kare kasashen IAS da duka kasashen Afirka daga makircin tura mulkin mallaka. To zan dakata daga nan insha Allah. Allah sa mu dace, Allah kare kasashen mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.